cikin surorin maka wanda masana alkur'ani musamman malaman tafsiri sun ce tana daga cikin surorin da wani lokacin sai ka kasa gane wacce ce ayar maka wacce ce ayar madina a cikin a shirya an rinjaye da cewar makiya ce amma akwai ayoyi da yawa wanda suke kama da ayoyin madina kamar farkonta ya ayyuhan nas Abdullahi dan Abbas yake cewa duk sanda kaga ya ayyuhan nas to tana magana ne akan mushrikai na maka domin su ne nas an za a kirawo waɗanda ba su sai dai a ce ya ahlul kitab ko kuma a ce ya yi wallazi na amur sai aka ce farkon wannan surar ina nuna kamar sura ce ta maka kamar yadda wasu ayoyin da yawa suke nuna wasu ayoyin kuma suna nuna kamar ta madina ce kamar inna ladina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram a wannan ayar madina ce tunda sai musulmi da bayan musulmi sun koma maka sun koma madina lokacin aka hana su zuci umra aka ce aka saukar da wannan aya kamar uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir kaga ita ma wannan tana da kamanceceniya da ayoyin madina bayan an koma madina aka matsanta musulmi Allah ya musu izini ce to kurama abin da ake muku an ɗauki makami a kanku an kuma kai ku bango yanzu ku juyo an muku izini wanda duk ya taba ku taba shi to dan haka mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa akwai ayoyin maka akwai ayoyin madina a cikin ta sannan tana daga cikin ayoyin da suka yi magana akan alkiyama da suranta abin da zai faru a ranar alkiyama da kuma tabbatar da cewa idan an mutu za a tashi wato bayan wannan rayuwar akwai wata rayuwa kuma an kawo dalilai na hankali wanda za su tabbatar da cewa an mutu za a tashi yanzu idan rani ya rani ba ka ganin alamar wata ciyawa amma idan Allah ya saukar da ruwa ba ya ƙara saukar da ruwa ba yanzu nan sai ga ƙasa ta canja ta zama koriya sannan dan adam da babu shi aka haɗa ruwa guda biyu aka yi shi yana wannan ruwan aka mai da shi jini aka mai da shi tsoka aka sanya masa kashi aka lullube shi da fata aka hura masa rai aka ya fito duniya ana ɗaukar sa a zanin goyo yanzu kuma ya zama wani abu wannan shi ma ba zai nuna maka cewa wanda yi wannan ba zai iya wancan ba to duk akwai wannan sannan kuma tana daga cikin suran da suka yi magana akan nuna wa mushrikai abin da suke kai na shirka da kuma da a wanda suke cewa su ne mabiya addinin annabi Ibrahim kuma ma yanzu kare addinin annabi Ibrahim suke yi wannan sura ta karyata su ta ce da su annabi Ibrahim ya yi abu kun yi dama kun yi hannun riga da shi ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما saboda annabi Ibrahim yana kan addinin musulunci baya kan wannan addinin shi ta za ku ga annabi sallallahu alaihi lokacin da aka yi fatahu makka ya shiga ka'aba ya ga an zana hoton annabi Ibrahim yana mutane duba ya sa hannunsa ya gobe ya ce ƙarya suke yi babanmu ba ɗan duba ba ne babanmu baya shirka saboda haka wannan yana nuna wannan sura tana daga cikin surorin da suke ta magana akan tauhidi sannan kuma ita ce surar da ta yi bayani game da umarnin da Allah ya ba annabi Ibrahim da cewa a kira mutane su yi aikin haji abin ba wannan ayar ko ayoyin cikin ta ba su ne suka yi kira kuma suka ba da umarnin aje a aikin haji ba wato sun ce aje a aikin haji amma wajibcin aikin haji ya zo a suratul baqara inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi bakkata mubarakan sai aka ce menene maganar aikin haji walillahi ala an-nas hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun 'anil 'alamin kaga wannan ayar ita ce ta bada umarni da cewa duk wanda ya samu dama ya je aikin haji annabi ya ce jama'a ku saurara ku ji Allah ya wajabta muku zuwa aikin haji sai wani zumbur ya tashi ce duk shekara sai ce in na ce ya zama duk shekara ko ba za ku iya ba
annabi ya koya mutane ce in na ba ku umarni kuma kawai kan ku nemi kari ko ku nemi rai, domin duk abin da kuka na faɗa kuka ce kaza in na yi su tambi a kai ya zama dole. Suna ka ba lalle bane ku ya ɗaya ma da ya haka kari talagayen da aka ce da mu duk shekara sai mun je aikin haji, mutane da yawa sun shiga wuta ko ba haka bane, saboda aikin haji yanzu ba yadda za ka ce bari ka siyo jaki ka haɗa guzuri ka ce ka kama hanyar Maiduguri. In ka je Maiduguri za ka je ka take da Port Sudan sai ka shiga ruwa, kana buƙatar guzuri, kana buƙatar hanya, kana buƙatar aminci, kana buƙatar waye. Yanzu kuma zamani ya zo kana buƙatar passport, kana buƙatar visa, kana buƙatar sarfa iri-iri. To Allah madaukakin sarki da yake shi ya fi kowa sanin bayinsa sai ce sau ɗaya, shi ma sau ɗayan man istata'a ilayhi sabilan, wanda ya samu dama, wanda bai samu dama ba shi kenan. To wannan ayar ko wannan surar ayoyin da muka karanta Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku kiyaye ubangiji, shine ma'anar taqwa, ku ji tsoron Allah. Abinda na manta ban faɗa ba shine suratul hajj, abu ne aka samu suratul hajj, haka ce an yi wa annabi tambaya game da wani abu na surar, sahabin da yi tambaya kamar Qatada a Uqba ibn Amir yau annabi tambaya ita ya Rasulullah suratul hajj an fi, yace suratul hajj an fifita ta da sujjada guda biyu, sai annabi yace to kun ga sunan ta kenan, inda ba sunan ta suratul hajj ba yace suratul hajj sai annabi ya gyara masa, domin babu yadda za a yi a faɗi wani abu game da Qur'ani ko game da addini wanda ba daidai ba annabi ya shiru ya bashi. To suratul hajj tana da sujjada guda biyu, akwai wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim inna allaha yaf'alu ma yasha, kun ga sujjada ce ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhayra la'allakum tuflihun, ita ma sujjada ce guda biyu. Sannan wani sahabin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an ta Abdullahi bin Amr bin al-As yake cewa annabi ya karanta mu gurare guda 15 wanda ake yin sujjada a cikin alqur'ani, daga ciki akwai gurare 3 a cikin mufassal, akwai kuma gurare guda 2 a cikin suratul hajj. Wannan shine mahallin shahid, ya kira wata da mai suratul hajj, saboda wannan shine sunanta suratul hajj. Wasu surorin akan same suna da suna fiye da guda ɗaya, amma ita sunanta guda ɗaya ne, kuma an ba ta wannan sunan saboda abin da ya zo game da maganar aikin hajji, wa'azzim fin nasi bil hajji, saboda haka sunanta ne. To sai aka buɗe ta da ya yi wannan nasu taqwa, ya ku mutane ku ji tsoron ubangiji. Wannan da aka ce ya yi wannan nasu musulmi ya shiga, wanda ba musulmi ya shiga ba, kowa in dai kana cikin mutane wannan kiran da ka yake ka ji tsoron Allah, ka kiyayi Allah. Wannan shimfiɗa ce ake so a yi dangane da abin da zai faru ranar alkiyama ga wanda ba su tsoron Allah ba. Aka ce ku kiyayi Allah, ku ji tsoron Allah, inna zalzalata sa'ati shay'un azim, girgizar da za ta faru lokacin tashin alkiyama al'amari ne mai girma. Kuma sai aka ce inna zalzalata sa'a, abin da ake cewa da shi zilzal shine komai na duniya ya dinga motsawa tare da tsawa da kuma wata irin wuta da take tashi. Shi ta ake cewa an yi girgizar kasa. Yanzu kasashen da aka yi girgizar kasa, in aka ɗauko maka hoton gurin ka kalla sai ka ce kamar an tashi alkiyama. To Allah mutum sai ke cewa ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah. Abin da zai faru ranar alkiyama duk wanda bai ji tsoron Allah ba zai gama da matsala. Allah ya ce yau mata aunaha, ranar da za ku ga wannan girgiza ko tashin alkiyama, ta zahalu kullu murdi'atin, duk matar da take shayarwa sai ta manta ɗanta. Shine zuhul, abin da kake bukatar sa kake son sa, wani irin tashin hankali zo maka da za ka gudu kamar abu, sai ki da shi zuhul. Wasu daga cikin malamai sun ce wannan tashbihi ne, kamar ana son a ce mana idan da wata za ta zo ranar alkiyama da ɗanta ɗan jariri tana shayar da shi sai ta gudu ta bar ɗan.
tunda ai mun san idan uwa tana shayarwa in ta mutu tare da ake kai ta kabari abin ne ko bai ta kadai ake kaiwa, saboda ka ita kadai za ta tashi, shi ma shi kadai za a tashe shi. Shi sa sai aka ce wannan tashbihi, inda haka za ta faru wata ta je lahira da goyo kuma ta zauna tana ba ɗanta nono, in alkiyama ta tashi sai ta jefar da ɗan ta gudu. shine kullu murdi'at wacce take shayarwa, amma arda'at za ta yi watsi da abin da take shayarwa ta bashi. Wata ba'u kullu za ta hamlin hamla, idan da wata za ta je lahira da ciki to ana tashin alkiyama sai ta yi farin ciki saboda tsoro. da shi ma wannan malamai sun ce tashbihi ne, inda wata za ta je lahira da ciki, amma ana mutuwa da ciki, in karamin ciki ne in aka mutu shi ma ya mutu. Akwai cikin da in an gama suran ta ya cika wata 9, idan uwa ta mutu in aka yi sauri ba ta ɗau lokaci ba za a iya yanka cikin a fito da ɗan lafiya kalau. Amma da zaran an bata ta ɗau lokaci yadda ta mutu haka ɗan zai mutu, saboda yakan samu iska ne ya samu abin da yake bukata ta hanyar rayuwar uwarsa. Lokacin da ta mutu idan ba a yi sauri an fito da shi ba shi ma ya mutu. Wannan akwai riwaya da ta zo tana cikin sahihul bukhari a cikin kitabun tafsir. Imam Muslim ya kawo kwatankwacin riwayar a cikin kitabul iman. Imam Muhammad a cikin musnad shi ma ya kawo shi. Manyan dai malaman hadisi sun kawo hadisi ne mai ban tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sa yake cewa ranar alkiyama Allah zai kirawo annabi Adam, shine baban kowa kakan kowa. Duk wanda ka gani a duniya daga farkon halitta zuwa ƙarshe dukkanin su ƴaƴansa ne. Sai a ce da shi cikin ƴaƴanka ware ka san wuta, sai ce ya Allah ta ya zan ware, sai ce duk mutum 1000 ka ware 999 su ne ƴan wuta, ɗaya ne kai za shi aljanna. sai annabi ya ce a wannan lokacin ne duk yaron da aka ya mutu yana yaro yana jin an gaya annabi Adam wannan furfura za ta baibaye kansa. Uwar da ta je lahira da ciki za ta haife cikin saboda wannan tsoron. Sai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suke cewa to ya rasulullah mutum 999 cikin 1000 za su je wuta, a cikin zuriyar annabi Adam ɗaya ne za shi kan aljanna, to waye ɗaya? Sai annabi ya ce ku kwantar da hankali, wannan kashi 999 a cikin ya jujo ma duniya za a yi ba, saboda sun fi mu yawa. An haɗa duniya ta gaba ɗaya sun fi mu yawa, in ba dan sun fi mu yawa ba ya za a ce idan aka ɓallo inda suke za su shanye ruwan duniya gaba ɗaya su cinye abincin kowa da kowa, saboda yawan kuma kafirai ne. Haka ce sai a ɗebi 999 sai a kai su wuta. Ice wannan ɗayan sai ya zamanto a cikin mu za a ɗauka. Sai annabi ta suna ice kai ku kwantar da hankalin, ina kyakkyawan zato ga Allah ku ne kaso 1 cikin 4 na yan aljanna ko al'umma ta. Haka ce sahabbai suka ce alhamdulillah kuma suka yi kabbara. Sai na ce kai ina kyakkyawan zato gurin Allah ku ne 1 bisa 3 yan aljanna. Suka gode wa Allah suka yi kabbara, yace ku ne kaso 2 bisa 3 na yan aljanna. Sai ce domin idan alkiyama ta tsaya mutane ga baki ɗayansu za a mai da su sahu 120. Al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne sahu 80 cikin 120 din. Sai ce kuma a cikin wannan al'ummar tawa akwai mutum 70,000 da za a shigar da su aljanna ɗiban farko babu hisabi. Su kuma waɗannan 70,000 din na kowane mutum ɗaya a cikin 70,000 zai ja mutum 70,000 a bayansa su kai su aljanna. Haka ce duk wanda ka bai shiga wannan kasan ba to tsiyarsa ta yi yawa. Allah ya sanya mu da to wannan abin da annabi ya faɗa sai Ukasha ibn Mihsan sai ce ya Rasulullah cikin mutanen nan da za su shiga aljanna da gairi hisabin yi roƙa mun Allah in zama daga ciki. Sai Allah yake kana ciki, annabi yake kana ciki. Sai wani shi ma ya miƙe yace ni ma sai ta Ukasha ta riga ka. Yanzu abin da ya rage kowa je ta tafi shi. Yanzu an yi wani addu'a ya shiga ciki ko bai aiki ba. Yanzu
wanda yake son ya shiga can sai kuma yi aiki domin kwasar farko a kwasa da shi. Allah ya sanya mana da shi shi ne abin da ake nufi da wata ba'u kullu zati hamlin hamlaha. duk ma'abociya ciki matar da suke dauke da ciki za ta yi ciki. wata ran nasa sukara, in ka ga mutane ranar kiyama za ka ce buguwa suka yi, watan suna ta kan gani saboda tashin hankali. wa ma hum bi sukara, ba na abu suka sha ba, walakin la azab Allah shadid, azab Allah ce ta tsananta a wannan rana. Allah ya sa muna da rabo. wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin, daga cikin mutane a waɗanda suke yin jayayya game da Allah. an ce yujadilu fillah ana nufin yujadilu fi dinillah. a cikin mutane a waɗanda suke jayayya game da addinin nan na Allah bi ghairi ilmin, kuma jayayya ta akan jahilci suke yin ta. wa yattabi'u kullu shaytanin marid, maimakon su bi Allah su ba annabi sai su dinga bin dukkan wani kangararren shaytani. malaman tafsiri sun ce wannan ayat ta sauka akan wani ne da ake cewa da shi an-Nadr ibn al-Harith. watan kanyar da yake wa Allah tana da yawa. shi ne wanda ya fara kirkiro maganar cewar mala'iku 'ya'yan Allah ne mata. watan Allah yana da 'ya'ya, akwai mata a ciki, daga ciki su ne mala'iku. shi ne Allah ya ce akwai wanda suke irin wannan. sannan kuma shi ne wanda ya fara kawo labarin alƙur'ani tatsuniya ne. ya ce labari ne na mutanen da, tarihi ne na al'ummar da suka gabata aka samo daga wani guri. wa qalu asatirul awwalin katabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. suna daga cikin waɗanda suke da wannan aqida. Allah ya ce kutiba alayhi, shi wannan da yake wannan magana da yake bin shedan, to shedan din da ake bi Allah ya riga ya dora masa annahu cewa lamarin da sha'anin wanda ya bi shedan shine man tawallahu, wanda ya bi shi ya bi abinda ya dora shi a kai, ya bar abinda Allah ya ce, ya bar abinda annabi ya ce, fa annahu yudhilluhu, to hakika shi zai batar da shi. wa yahdihi ila azabi sa'ir, kuma zai shiryar da shi zuwa ga azaba mai tsanani, ita ce azabar wuta. Allah ya tsare mu. wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. الله كمن عفوا، الله كمن رغبني، الله كيافي من قرآن، الله كرفع من أسير من الدنيا للآخرة. الله كغفرت ما يفهم، كغفرت إن قوم بدمالهم بدمسو يمو. الله كسامي كتاو برشي، الله كبام ذكريني عمفاني ورس على فيهم من الجداد الأسبت. الله كباس لا فيها، الله ككارم من لا فيها، إن كنت من لا فيها. يا الله ذكر المقاتم من عليه، الله كبيامنا ونسكن الله، الله كياي مسلم، الله كيلو مسلم. يا الله ذكر المظلوم، الله كوروري من Allah ka shiga cikin lamarinmu, Allah ka zama gatinmu, Allah ka goyi da bayanmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana addininmu, Allah ka tsare mana lafiyarmu, ka tsare mana rawukanmu, ka tsare mana dukiyoyinmu, ka tsare mana ƴaƴanmu da matanmu da zurriyarmu baki daya. Allah ka shirye mu, ka tabbatar da mu akan shirya. Allah ka shirya mana zurriyarmu, duk wanda ya fandare Allah ka dawo da shi kan daidai. Ya Allah duk wanda ya sa wani abun alheri a gaba Allah ka taimake shi, Allah ka cika mana burukanmu na alheri. matsalolin da muke fuskanta a kasar mu Allah ka yaye mana wannan janye tallafi da aka yi na man fetur. Allah ka sa yi zama alheri. Allah kuma kar ka hana ma abin da za mu siya. Allah dukkanin yadda zai hau ya yi tsada Allah ka ba mu yadda zamu. Allah ka sa mu siya mu san mun siya ba. Allah ka hore mana abin da za mu tsallake dukkanin waɗannan matsaloli ba tare da mun ji a jikin mu. Allah ka yalwata arzikin mu. Allah ka inganta rayuwar mu. Allah ka yalwata arzikin mu. Allah ka buɗa mana ƙofofin falalarka. Ya Allah wannan rantsuwa da aka yi da shugabannin da aka samu sama da ƙasa Allah ka sa su zama alheri gare mu. Ya Allah in akwai wata matsala ma Allah ka kawar da ita. Allah ka faranta mana. Allah ka faranta mana. Allah ka faranta mana. Allah ka sa mu
farin ciki a wannan rayuwa, ka sa mai farin ciki a lahira. Allah ka bamu mai kyau a duniya, ka bamu mai kyau a lahira, ka tsare mu daga azaban lahira, ka tsare mu daga kunyatan lahira, ka tsare mu daga kuncin duniya, ka tsare mu daga kunyar duniya. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه